moving hand and back. To idan an san namu gaji fa sai to ganin cewa ai namu yana da wuya amma wannan lokaci in an fara saboda sabawa sai ga kamar ana wasa kawai saboda ka akwai abin da yana sa kai murna wanda kana cin dadin yarenka shine ka dogara ga wannan ka ce kai wannan yare na gode wa Allah da na samu kaina a wannan yare amma idan kana raina yarenka to kana raina Allah ne kina raina Allah ne domin ba babanka ne ko mamanka ne ta kawo wannan yare ba Allah ne ci a mai magana mun ce ana magana da yare nawa daya amma saboda mutane suna so su mai da kansu domin a ci da su sun ce bari mu gina hasmiya wanda zai kai sama wanda ba za mu bazu ba da Allah ya gani ya ce kai idan na bar waya na mutane fa abinda sun kudura za su yi ne ya ce bari mu sauka mu dagula wannan harshen na yana yi jabba ya ce na ce sunawa ne su uku Allah uba da Allah da da Allah ruhu mai sarki ya ce mu sauka mu dagula wannan harshe da suka sauka sun dagula na yi magana da jiya ce wani yana ce ga mu wancan bai ji ba wani yana ce ba ni wannan bai ji ba wani yana ce fumi wancan bai ji ba wani yana ce yami wannan bai ji ba a na yi tambaya jiya na ce a tiya mai kuna ce da naku a tiya yangu da cewa yangu to yangu ba ji bai ji ba sai aka ga mana cewa wannan aiki ya tsaya bayani na game da shiri wanda muka yi a ranar ta yau yana da asali a cikin littafin mai sarki domin ubangiji Allah shine ya halice mu ya halice kowane yare wanda muna da su yau a duniya to shi yasa yanda muka same kanmu a nan mun ga yana da kyau mu dinga hada yarurrukan da muke da su a nan ecclesia saboda mu samu rana guda a shekara saboda kowane yare su girmama ubangiji su yi yabon ubangiji da yarensu well it's all for the glory of God because it teaches us many things as I've seen it is something that will bring all the tribes and languages together to know that we are one in Christ though we speak different languages and is something again that we teach us to know where we came from and how God made us and also for us to appreciate God for how